gyaran baki mu kyalkyalin ku bai damu mu domin da shi mu makaramu ba abin da zai canza mu wallahi sai jirar kusuraici ne ba za ta kai gurin Allah ba sai bin dawa gidan jarumta ba rama ba su an yaro ba ka ce yahudu ta ci nasara kai har arab ba su sha ne ba baka duro bai ruge ba bayan da shi bai kira ba kowa ya kuɗi sauƙin marama ba za ya zagi yan faira ba yana aliyu sisa masoyi ni da ya gamsu kana burge ni ina tulo ka tsagar shauki sai dai kawai jini ya rike ni ina da kai ina ne zani ka saka rabana ya gina ni duk inda nake dole akwai ka idan babu kai ba za ya gani ba iman da'iman mu dai kullum shehu ambatan ka muke yi ko ya yi musu daɗi ko ma karya ya shehu ba mu da jari barazanar su dan ba tari amma ku mai rabon da masoyi kai da ya tafiyar ruhi na in babu kai ba zan kota ba ni da kanka ni ba dan kowa ne ba masoyin ka ne da bai da irin ka ka san da shi dan sanka har amadiyar wasu farka da shehu maza abin shaban na san baka ki mun hakan ba a bikirin ku yan bayra kaunar shehu ba a yi ta da wasa sai kina bishiyar ka da taki da sai ziyarta su da zarasa wakilin ka karkara sasa da hidima ga duk mabiyansa karkarar bashar da haku ba sai ba ku yanayi mai kyau ba da bayyancewa daga bari a gane rashin mu a koyaushe shirin karar cewa domin a ce kusan ta cewa da san ka da amadiyarwa in ji bari mashewa ne a rasun dubar zamo ba kuma aminci bar hama duk tsautsayi da kauna kiyaye da mala kamala ko a ina kar mu duba wancan waye ya ba ya ka shara hawaye da abokai na da kawaye da kai mana nisa cewa kullum ba za mu jura hakan ba ba kawai wasa ba ka yi kamar da mun da rayu ba tuciya da jin kayi ba ba dan mu yi ne ayaba ba mu shiru ba za mu raba ba ko mun yi da daɗi ko aka san hakan so ba zai canza ba da himmar bara ba kowa ya rike so ba zai taɗe ba a nan duniya da kiyama ba a gano shi ai kushe ba ba zai rasa duk haiba ba ciki ne ba zai yunwa ba